a cikin bayin Allah akwai wasu zababbun mutane su Allah ya yi su sun zama mafatihul lil khair, mabudin alkhairi ne. Duk wanda ya zo wajen su da damuwa zai koma da walwala, duk wanda ya zo da yunwa zai koma a ƙoshe, duk wanda ya zo da bakin ciki zai koma da farin ciki, saboda mai bayarwa suke yi, ko su bayar da hannunsu ko su yi maka hanya ka samu. In ba su da halin da za su baka, in akwai wanda zai baka za su tashi da kansu su niki gari, ko su kira a waya ko su kai ka a baka. Haka suke yi ma mutane hanyar samun alkhairi. Sai mai maganan ya ce su waɗannan mutane da suke yi ma mutane hanyar alkhairi su gode ma Allah, da ya zama suke taimako ba su suke neman a taimake su ba. In ya zama kai ne kake da shi da zaka bayar ba kai kake nema baka ba, ka gode ma Allah. Kai ke zuwa ka zauna a kofar gidan alaji kana jiran ya fito. Da Allah ya ga dama da alajin ne zai zo gidanka ya zauna ka fito. Wannan na Allah ne, ba haka bane ba? Wannan na Allah ne. Don haka in Allah ya baka kada ka gajiya da mutane. Ko za su roƙe ka so miliyan, in kana da shi ka basu, in baka da shi ka faɗi musu kyakkyawan magana. Allah bai gaji da baka ba, kada ka gaji da ba mutane. Allah yana taimakon masu kuɗin mu ne wallahi saboda talakawa. Haka annabi ya faɗa. Allah yana taimakon su ne, yana ba su arziki ne saboda talakawa. In suka ce ba za su taimaki talakawan nan ba, in Allah ya ga dama ya kwace arzikin daga wajen su, in Allah ya ga dama ya kwashe mu arzikin albarka, in Allah ya ga dama ya tsine mu arzikin nasu. Ga su da arzikin amma ba kwanciyar hankali, suna da hypertension, suna da diabetes, ga kidnappers sun sa su a gaba, ga yan bandi sun sa su a gaba, ga matsaloli duka gaba ɗaya rayuwarsu babu jin daɗi, saboda sun tara abin duniya, ba su sadaka, ba su kyauta, ba su zumunta, ba su zakka, ba su tuna waɗanda suke ƙasa da su.